alman duniya ne, neman sadaka nake a gurin ku bani kuma kawo ne. Dan bani ganin idona da zuci nake kallo mutane, mabaraci na barane, neman na tuwo nake ne. In kun zo za ku bani ku bai wa 'yar jagorata. Mabaraci na bara ku bashi domin annabi, kowa in za ya bada ya bani 'yar jagorati. Mabaraci na bara ku bani domin ɗan Amina, manzan da ya ce a ba miskini har da irin irina. Duk wanda ya taimaka wa marashi zancen annabina, aljanna ce makoma, jama'a kowa ya nema. Kowa ya yi rabbi ya ce a gobe kiyama zai nagarta. Karɓa je ki samu da sauri kar da ki sanya wasa. To kar ki tsaya fa wasa, to amma ban da wasa. Kafin aji maganin da canji zan dawo barata. Halima kina ina ne kin shanya ni kamar ta kanta, ko canjin yayi wuya ne kin san harka ta yi tsada. Du'a'i Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya tsare ka sharrin mutum aljan sharrin ƙarafa, sannan ya tsare ka sharrin abokan gaba masu rumfa. Ni dai addu'a nake yi Allahu ya kara tsautsayi, alasa in gobe mun zo ka kara kiranta Halima gata. Addu'an da kai mun zumi na har ya tashi baba, zan so kullum ka zo min akwai sadaka zan baka babba. Ko da ma baka zo baka aiki Halima ta zo ta karba, na ganta akwai tunani wannan shi ke tsumani. Sadaka in so 100 za ku zo zan ba ku zo ta karba. Mabaraci